Lesu TV Gombe. To, ya Ubangiji ga nan fa mun fito. Allah ka haɗa mu da rabonmu. Kai, na duba gabar da yamma gaba ɗaya ma ni ina ma zan yi nema yanzu tukuna. Kai, ga wani alhaji ya fito. Namu ta samu bari in yanda zan yi in samu kuɗi a hannunsa don wallahi iya wuya ne. Kai, wannan ba kai zafi. Gaskiya ba zan iya ci gaba da zama ba da kuɗi ba. Ai taimako fi sabilillahi. Ina ga gidan nan ma a kasuwa zan sa shi kawai. A'a. Kullum mutum zai fito tsatsaf kawai ana masa kallon shi kamar wani wanda ya tara abin duniya. Ranka dade. Eh? A taimake mu fi sabilillahi wa rasulihi ranka dade. Ranka dade a taimaki almajiri fi sabilillahi wa rasulihi. Malam ka zo ka fi kana ta damuna. Ku gura gunan ku gaba ɗaya ku ba ku gane mutum yana cikin wani hali. Kun tare mu akan hanya mun baku. Kun tare mu akan layi mun baku. Yanzu kun ƙara biyo mutum har gida. Dan Allah gashi ban 40. Ai ba zan baka kuɗin duka ba ni ma za ta yi mun amfani. Ban canji. A'a. Kai ya naga dubu kake fitarwa ne. Kai ka ji dan iska. A'a. Kuturu. Ashe dama wannan mutumin ba gurgu bane ka dube shi da bala'in gudu. Kai dan iska kaga dubu a hannunsa. Ashe dan iskan gari ne ba gurgu ba. Danna subscribe tashin Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV Gombe.